kowa. Muhammadu ne farkon furici ko da zan zamto gawa, domin sakanin kamun daraja kada in shiga rudin bayi. Annabi ne da bayina na da Fatima sai gazara. Kyakkyawan lafazi ga Rasulullah shi ka san ba tsara, dan ko idan har zai furici sai ka ji kamar magara. Wara a ce maka karkaci komai je kaga sarkin gyara. Muhammadu ne sarkin lafazi mu fahimci karamar girma. Idan ko batu na halitta za mu yi mun kura dukkan girma, domin kuwa kauni da dukkan alam ya wuce duk wani girma. Sai wajibi ya kallo na Rasulullahi cikin alfarma, mai yin tafiya sahunsa a jere ku kalli sarautar girma. Annabi ne da bayina na da Fatima sai gazara. Kalli fa kawai na faran annabi ya wuce hasken rana, sannan hasken fuska na masoyi ya kura hasken rana. Amma ka san hasken rana daga ka shiga zaka ji kuna, to ka sani haske na ma'aikin namu akwai shi da daɗin kamshi. Dole amin sai na taɓa birki zan yi batun yar gata, wadda idan ka taɓa ta gaban mu karka mu kai makabarta. Dan wallahi da ka taɓa zara za ka zamo maragata, baka da tsuntsu baka da tarko ka zama banzar gawa. Annabi ne da bayina na da Fatima sai gazara. Dan ita ce inda ta ji daɗi annabi za ya ji daɗi, shi ya saka bimbin da gare mu ya wuce komai daɗi. Kaunar kuwa Fatima ce ra'ayin mu kaga ko za mu ji daɗi. Mu rike Fatima mu rike annabi babu kamar sa a dukkan girma. Muhammadu ne ya naɗa mata binta ya sa ta kure duka bayi, dan Zarawu idan za ta yi batu kan sarkin bayi. Saka ji Fatima ta san Allah ta san mai san bayi, wato Mahamudu mahaifin nata akwai shi da jinkan bayi. Annabi ne da bayina na da Fatima sai gazara. Daga zarar Fatima za ta wuce sai ka ji kamar kai kuka, tsantsar kaunar ta da kishin Fatima ya bi jini dan harka. Fatima ce karshen dafa ina har jalabi ma kaga ka tashi mu bi ta mu so ta mu ɗauki sarautar girma. Dan kaunar da kike yi wa annabi Fatima karnai kuka, ba kolo a gaban kiki duban Fatima karnai kuka. Dan darajar hasken fuskar kuki duban karnai kuka, dan matsayin kallon goshin kuki ban matsayi mai girma. Annabi ne da bayina na da Fatima sai gazara. Ba a sahabu gare ku na zauna zan yi batun ku da girma, dan kuwa ku rike manzan Allah gare da bi mai girma. Gare ku na miko duka bukata banda kamar ku a girma, na san ku rike manzan Allah babu yabu a cikin duka bayi. Na san ka rike manzan Allah ka wuce umma da baba, ka wuce yayana da kanina ka wuce baban baba. Abubakar Siddiq nake so ka taho kai duba, kai ma ka san ya rike annabi ya rike dukkanin wani girma. Annabi ne da bayina na da Fatima sai gazara. Kai ku rike sunan da ka rasa shi ka bar yin kirma, in ka rike shi ba ka huta ka bar shi ka bar alfarma. Daga ka rike ummar ka rike annabi ka kafa duk alfarma. Muhammadu ne ya tsaya masa ka san ya fi gaban ayi mai alfarma. Gashi masoyin annabi sannan ya rike duk wani girma, ga haƙuri a gare shi kudu ba ya fi gaban alfarma. Ga Usmanu masoyin annabi ka su isasshen girma, ya rike Allah ya rike annabi dole mu bi ka mu samu gata. Annabi ne da bayina na da Fatima sai gazara. Sadakin annabi za mu rike mu kalli sarautar manya, babu jira daga an taɓa annabi babu batun ja baya. Dan daga zarar ka taɓa annabi babu batun ja baya. Aliyu sadaukin manzon Allah ya wuce dukkanin wani tsara. Mun rike jikan manzon Allah mun kura tsarar kowa, daga kaka Hassan ni na san zaka ji babu kamar ka a kowa. Idan aka ce maka kaga Hussein ko babu sarautar kowa, a basu su faka mu bi su mu huta mun kura dukkanin wani girma. Annabi ne da bayina na da Fatima sai gazara. Karshen kyawu daga kanka ya kare annabi gatan kowa, mai haƙuri ku fahimci Muhammadu bai da tsana kan
san mai gata. Gani gaban ka duban annabi samu ni duk wani gata. Abubakar ne madafan nan ka tsaya ka zaman mini gata. Dan darajar kaunar da kake yi wa Fadima in wuce duk wani tsara. Annabi ne rabbina na rike Fatima sai gata na. Ka duba bukatar ta mu Rasul garin makani na yi kewa. Kai ni Madina Rasulullahi na ganka na ɗebe kewa. Daga na ga Muhammad na gama murna na zama ɗaɗan baiwa. Kai ni Madina Rasulullahi ina son in zama ɗaɗan baiwa. Salatu salamullahi alaika Muhammad gatan kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad sarkin kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad fatan kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad kyautar kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad ni'imar kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad hutun kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad samun kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad zancen kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad manzan kowa. Salatu salamullahi alaika Muhammad ne gatana. Salatu salamullahi alaika Muhammad ne dafa igon kowa. Annabi ne